na riga din fananu nagsiluha mu kuma muna wanke ta lil marda ga marasa lahiya. Asma'u ta dauko ta taje ta cikin dakin ta, da an ce mutum baya lahiya sai a wanke mashi ita sai a baya shanya ruwa. Yustashfa biha, ana yin magani da ita saboda ta taɓa jikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai wasu har in manzan Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa karkaro zuwa suke yi saboda jiki ne gaba ɗayan jiki ne mai albarka, komi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai waɗanda suke aje ma annabi sallallahu alaihi wasallam ƙwarya saboda kai ya hito waje boli ya zidda bawalin, sai su aje cikin daki, in sa ya tai sai su dauki sai su shanya abinsu. fitsarin kowa ka zauta ne banda na manzo Allah. Wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi ƙwarya da sa ya ce je ka zudo ya tsari, ya dawo manzo Allah ya ce mai ina ka kai shi, ya dariya. Zalla ai ka san ba zan zubda shi ba, shanyewa zai. To wannan riga ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ta dade bayan rasuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga hanna na Aisha ta rasu, na Aisha kuma ta rasu shekara ta 50 da wani abu bayan manzan Allah. To kaga riga ta dade ana ta ajiye ta saboda ba sa ta ake dukunkuna take, sai dai an ji marar lahiya baya lahiya a wanki ko a bashi ya wanka ko a bashi ya sha saboda neman albarka da kuma neman waraka da ita, kuma Allah subhanahu wataala da ba su lafiya da ita. Wazal al-Bukhari fil adab al-mufrad, Imam al-Bukhari ya kara a cikin littafin shi al-adab al-mufrad yace kana yalbasuha huwa kana yalbasuha, manzo Allah ya kasance yana sanya ita wannan rigan lil wafdi saboda baki, manyan baki. Da aka ce manyan baki za su sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wani kyau ke gare ta wanda za a faɗi ba, amma dai manzo Allah yana ji da ita saboda baki manya in suka zo kaman sarakuna da wasu masu garuruwa waɗanda ba musulmi ba, in suka zo rin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suna so su ga, saboda su mutanen duniya ne, to sai manzo Allah ya masa shiga dai haka nan dai ba wai ta irin tasu din ba, da dai masa shiga dai haka nan wanda in an ce musu annabi ne sun dan kalla su ce akai, amma ba zai masa irin shigar su ba. Wannan yake nuna ya halitta mutumin da yake guje ma duniya ba ruwan shi da ita kamar su annabi sallallahu alaihi wasallama da waɗanda suka ba hanyar shi wurin guje ma duniya da gudunta, wanda kuma dole ne dama musulmi ya guji duniya domin Allah ya ba mu tsoro game da ita, ya ja kunnuwan mu game da ita, ya mana takazantsan game da rike duniya ba wurin zama ba ce. Amma dai duk haka nan mutum yana iya aje wasu kaya waɗanda za a zangi sawa saboda in baƙi suna zuwa wurin shi, ko kuma saboda wata rana kamar ranar juma'a kamar ranar sallah. To mutane waɗanda suke gudun duniya haka suke da, in an aje wannan riga ba a karasa ta sai an ji baƙi za su zo. Wal juma'a, sa'an nan kuma da ranar juma'a annabi sallallahu alaihi wasallama yana sanya wannan riga ranar juma'a, da an kare juma'a sai ya aje ta kuma sai wata juma'a, ko kuma sai an yi baƙi manya, shi kenan kawai. To kullu annabi sallallahu alaihi wasallam yana zama da kayan shi waɗanda suke kaya ne irin na masu guje ma duniya ba ruwansu da ita, da kuma haka ya zama musulmi ya guje ma duniya. Ba wai sanya kaya masu kyau shine yake nuna kana son duniya ba, mun gane ko? A sanya kaya masu kyau abu ne mai kyau, abu ne mai kyau, amma ba dole ba ne. Sanya kaya masu kyawu masu tsada abu ne mai kyawu in kaya baka yi sabon Allah ba, amma a so ake yi a matsayinka na mabiyin annabawa da manzanni ka ɗan ƙaurace mai irin wannan, saboda